EV News Channel. The best. Honorable Mahmoud Papamaji, the chairman-elect Bauchi local government, said to the media that he was delighted after taking his certificate of return. Cike muke da farin ciki da annashuwa lura da yadda al'umma suka fito kwai da kwarkwata suka kada mana kuriya a wannan zabe. Muna godiya, Allah ya saka musu da alheri. Muna kara godiya wa mai girma gwamna, muna kara godiya wa jami'ar mutafi. Thank you very much, sir.